ka tsira. Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim karka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to karka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi karka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa to ai ranar lahirar ta Gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida. Wa inna li liyal mulku wa tasrif bil mustafa ma'awa. Shehu Ibrahim yace tarani muradan la muridan an je lahira za ku ganni ni barhamu akan kujera ni ne abin nema. La muridan wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku duk abin da za a yi a filin alkiyama inji barhamu yace mulkin a hannuna yake. Wata sarifi da duk yanda za a juya al'amura wancan a kai shi wuta wancan a kai shi aljanna a hannuna yake kuma ba ko baka yadda ba haka za a yi ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba kawai haka za a yi jaral qalmul a'la alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai saboda haka za a yi Shehu Ibrahim saboda bai da nake faɗi ne ko ca akai annabi ya hana wani wallahi sai mun saboda alhurmatu aula min at-ta'a ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi wallahi sai na yi dole ne kowane dan adam ya shirya ansa tambaya guda biyu manya-manya a gaban Allah ranar tashin kiyama na'am tambaya ta farko ma za kuntum ta'budun tambaya ta biyu ma za ajabtumul mursalin wannan tambayoyi guda biyu sun shafi kowa a lahira ma za kuntum ta'budun wa kuka bautawa ma za ajabtumul mursalin a bisa ga tsarin wa kuka yi bautar a bisa ga koyarwar wa waye ya ba da bayanin yadda ake bautar idan bautar ba kai wa kowa ba sai Allah amma wajen yi sai kai a tsarin koyarwar wani ba annabin da aka turo maka ba bautar ta rushe Allah baya so idan ka yi bautar a tsarin annabin da ya zo da bautar ba ƙari ba ragi amma kuma wajen niyyar ka sai ka nufaci wani banda Allah Allah baya son aiki ma za kuntum ta'budun ma za ajabtumul mursalin wannan manyan tambayoyi tambayar farko ma za kuntum ta'budun ita ce take sassabe dukkan wata itaciya ta shirka ita take rusa shirka gaba ɗaya tauhidi ya tsaya ma za ajabtumul mursalin sanin wannan shi ke sa gaba ɗaya wata bid'a ta tashi daga aiki sai sunna kadai kaulan wahidan ba wanda zai samu shiga aljanna ya samu sha daga ruwan alkausara sai wanda ya ansa wannan tambayoyin guda biyu to kuma waɗannan tambayoyi guda biyu su ne suka gina kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah shikenan ma za kuntum ta'budun kaga la ilaha illallah kenan ma za ajabtum mursalin muhammadur rasulullah kenan na'am kuma gaba ɗaya wannan su ne musulunci duk ibadar da zaka yi dole kalmar shahada ta shiga ta ina kalmar shahada za ta shiga sallarka azuminka zakkarka salatinka sallarka a samu kayi dan Allah kadai dan Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu wanda ya aikata wani aikin yin hada tare da wani a cikin sa zan kyale shi da wanda ya hada ni da shi din ana aganin shirka ya ana shirk to wannan wa ka bautawa ke kaga la ilaha illallah ta shiga cikin aikin ka wajen kayi dan Allah sai kuma a yaya kai sallar idan kayi yadda annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli to kalmar muhammadu rasulullah ta tabbata cikin sallar ka kenan dole cikin kowace ibada la ilaha illallah muhammadu rasulullah ta shiga cikin sallah cikin azumi cikin salati kansa idan ka zo yin salati kai dan Allah sai lalle ka kyakkyawan niyya wannan abu ne da ake bada lada amma wace siga kai amfani da ita salatul ibrahimiyya salatin da annabi ya koyar ko salatin da aka kirkiro aka kago salatul fati ko salatun tunajjina ko salatun nariya ko salatin saifi ko ma me za a sa masa suna ya zanto dai ba daga annabi yake ba ubangiji ta Allah ba zai saurare ka ba dole sai kai salatin da annabi ya koyar bisa ga kaidar Muhammadu Rasulullah kuma kai dan Allah bisa ga kaidar la ilaha illallah ina fata an fahimta ubangiji ya ce